أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Muna farin ciki da cikar wannan TV shekara 12. Muna fatan Allah ya yi musu jagora, ya tabbatar su akan faɗakar da al'umma da suke yi kan bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi musu jagora, Allah ya tabbatar da su akan wannan. Sannan kuma muna murna da samun gidan rediyo da aka yi a wannan gidan Afirka TV. Shi ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna taya wannan gidan TV mai albarka murna cika shekara 12 da suka yi da kuma buɗe sabon guri da suke. Bisa karatuttukan da suke sawa da shirye-shiryen su na addinin musulunci da yake faɗakarwa, ilmantarwa a faɗin duniya baki ɗaya. Fatan nasara da fatan cigaba da fatan ɗaukaka a addinin musulunci da shi wannan gidan TV a baki ɗaya, da kuma fatan nasara ga shugaban gidan wannan TV. Muna masa fatan nasara da wannan gudunmuwa da yake bawa addinin musulunci. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Muna taya Afirka TV murnar shiga shekara 12. Allah ya ƙara ɗaukaka. Sunana Fadima Muhammad Shu'aib. Ina taya Afirka TV cika shekara 12.